Arewa Artist Multimedia Association Group. Ayya kai! Arewa Artist Multimedia Association Group. Ku fito mu su Arewa Artist maza da mata mu haɗe dukan mu zam tsintsiya madauki daya. Ku fito mu su Arewa Artist maza da mata mu haɗe dukan mu zam tsintsiya madauki daya. Ku fito mu su Arewa Artist maza da mata mu haɗe dukan mu zam tsintsiya madauki daya. Bismillah rabbi Allah ka biya mini. Arewa Komai idan zan yi rabbi gwada mini. ga kungiya. Ka sakan ga kungiyar ta mu akan sani. Arewa Kungiyar da ba ta zamba ni ta ga mani. kungiya. Abdul Nazari na ɗauɗa marar nabi ta dai da dukan artist sun yaba tsarkanta babu coge. Ku fito mu su Arewa Artist maza da mata mu haɗe dukan mu zam tsintsiya madauki daya. Yamana DJ 8 mu ne ake ji a kama salati. Arewa Artist ne da sabon sauti wanda ake ji a kowane minti, lunguna sako da titi, ko da a kauye da birni a city. Wakan siyasa da aure da party su ne suke yi a kishi a city. Sardauna ka sakar mini sauti. Arewa Artist ne nake yi wa bai. Ya say branch for land of beauty with so happy Ashanti da party. Ku fito mu su Arewa Artist maza da mata mu haɗe dukan mu zam tsintsiya madauki daya. An kafa ta ne don haɗin kanmu duka, bacin mutunci kai ko akasin haka. Ƙungiyar mu gwargwadon yi za ta yi maka, kare maka haƙƙi naka. Kai tafiyar gani abuna ba za na barka ba, in dai da rai da numfashi babu ja da Ku baya. fito mu su Arewa Artist maza da mata mu haɗe dukan mu zam tsintsiya madauki daya. Arewa Artist kuma ta yi fice ba jaha ba a Naija sai da kuce. Batunta ake yi a duniya ce, ku kyale mai hating ko mai ya ce. Ba mu faɗa kuma ba mu kace na ce, ba mu a tsorace ba mu a firgice. Kun san an ce tsaba sai da baka ce sirrin cikin ciki in muku tsokaci. Kai ajizi a amfani da lokacin kafin ta zo da saka ka a firgici. Domin Arewa Artist kuma ta can sama. Ku fito mu su Arewa Artist maza da mata mu haɗe dukan mu zam tsintsiya madauki daya. Ƙungiyar mu ba mawaka kawai ke da shi ba, yan fim da yan kwamedi kuma ba jabun ba. Za su iya tseko su ce mu ba mu iya ba, kai ƙarya suke wa'ina suke. Nuna musu tsarukan da muka yi muka kafa, su ganin ga ƙungiyar ta artist namu babu. Ku fito mu su Arewa Artist maza da mata mu haɗe dukan mu zam tsintsiya madauki daya. Da kudun arewa haka mu zamo guda de haka, ba fada de haka, ba ba'a de haka, maza da mata mu har hada kawunan mu haka. Artist Arewa haka, multimedia association haka, DJ 80 ne nazarin waka ne haka, mu bar ku lafiya. Ku fito mu su Arewa Artist maza da mata mu haɗe dukan mu zam tsintsiya madauki daya. Fito mu so Arewa Artist maza da mata mu haɗe dukan mu zam